Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gaggauta sakin yara ƙanana da aka kama suna ɗaga tutar Rasha a zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar. Yaran kuma suka kasance 'yan asalin jihar Kano. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris shi ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai a fadar shugaban ƙasa a ranar Litinin ɗin nan. Idan ba manta ba, gwamnatin Kano tare da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta mika waɗannan yara zuwa birnin tarayya bayan tabbatar da bayanai da bincike akan tuhumar da aka yi masu na laifin cin amanar ƙasa. A satin nan dai da ya gabata ne aka nuno yaran a kotu cikin wani mawuyacin hali da ya saka 'yan Najeriya da dama musamman ma daga yankin arewacin ƙasar ganin rashin dacewar abin da aka yi masu. Sai kuma abin da ya fi ɗaurewa jama'a kai shine batun belin yaran da aka ce alkali ya ce sai an biya naira miliyan 10 kowannensu. Wannan batu ya tayar da hankali matuƙa ganin cewa yara ne ƙanana ba su kai munzalin da za a irin wannan shari'ar da su ba.